ina so in yi mana tuni da wani abu. A lokacin da aka yi hashtag #ensas, rikicin hashtag #ensas, an kashe mana mutane sama da mutum 150. An rasa motoci heavy duty trucks, wato tireloli, an rasa sama da guda 100. Daga Sharon zuwa Golf da sauran saloon cars, nan ma an rasa sama da guda 160 a hashtag #ensas kenan. Da aka dawo rikicin shasha, banda maganan dukiya da aka lalata, da aka zo rikicin shasha a Kinyele market da ke na Oyo State, duka kowa ya sani, a nan ma sama da motoci 100 aka kone, nan ma sama da mutum 125 suka rasu, wajen 73 suka yi jinyata mugun ciwon da aka kai su asibiti. Wasu daga nan suka wuce garuruwansu, ba musamman me ya zo ya faru da wa'annan ba. Kar a manta, an yi wa matan aure da 'yan mata fyaɗe a Ibadan a wannan lokacin. Idan mota ta zo za ta wuce, tsaye da ita ake a tambaya, kai bahaushe ne, da zaran an ga ko bahaushe ko balatani, inda dan arewa ne kai, za su fito da kai sima yankan rago. Kuma kar ku manta, bayan wannan again IPOB da ESN din nan Nnamdi Kanu, shi ma da suka tashi gida-gida suke bi, mota ake bi, a tsaye da mota a tambaye ka onye Hausa, da zaran an ganka dan arewa ne sunan ka onye Hausa, a fito da kai a ma yankan rago, a sata ya kona mutum. Wannan abun ya ci gaba, kashe-kashen nan ya ci gaba, kone-konen nan ya ci gaba. Kamar yadda kuka sani, mun yi zama na 'yan jarida, taron 'yan jarida kashi daban-daban har kusan so 63 a wuri daban-daban. Mu yi zaman 'yan jarida, a yi hira da 'yan jarida, a kai a yi waye duka. Mun yi rubuce-rubuce har Majalisar Ɗinkin Duniya, dukkan gwamnonin Arewa 19 da sarakunan majalisa na kowace jihar Arewa guda 19 da shugabannin majalisosin jihohi, speakers na House of Assembly na Arewa 19. Mun rubuta duka tsofaffin shugabannin ƙasa da suka mulki ƙasar nan na Najeriya da suka fito daga ɓangaren Arewa. Mun rubuta wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mun rubuta wa dukkan jami'an tsaro, mun rubuta wa sakataren gwamnati, shugaban fadan ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, mai ake kiran shi, secretary to the sakataren gwamnatin tarayya, ministan shari'a, duk wa'annan mun yi rubuce-rubucen nan gare su. Mun rubuta wa Majalisar Ɗinkin Duniya, mun rubuta wa Majalisar America, mun rubuta wa Majalisar Ingila, mun rubuta wa ta Germany. Mun kai koke iri daban-daban a lokaci daban-daban akan ga irin kisan gillan da ake wa 'yan arewa, ga cin mutuncin da ake wa 'yan arewa, ga faɗin da ake wa matan arewa, ga ƙona dukiyan da ake na 'yan arewa a sauran ɓangarorin Najeriya. Duk mun yi wannan koke. Ku gaya mani, in ban da shugaban majalisar dattawa Ahmed Lawan, wani sanata ne ya fito ya yi nuna rashin jin daɗin shi ga wannan al'amari? Kowane ɗan majalisar tarayya ne daga arewa da ya fito nuna jin daɗin shi? A cikin gwamnoninmu wani gwamna ne ya yi magana? A sarakunanmu wani sarki ne ya yi magana in ban da sarkin Katsina? A 'yan kasuwa wani ɗan kasuwa ne ya fito ya magana? A wayanda suke kiran kansu dattawan arewa, wani dattijan arewa ne ya yi magana? Kungiyoyin da suke cewa su kungiyoyi, su ne manyan kungiyoyin arewa, su ne iyayen arewa, wace kungiya ce ta fito ta yi magana, ta yi fafutuka, ta yi bibiya domin ganin cewa an kwato haƙƙin 'yan arewan nan, an kwato, an biya diyya ga waɗanda suka rasa rayukansu, an biya diyya ga waɗanda suka rasa dukiyoyinsu? Wace kungiya ne kowane gwamna, kowane minista na arewa, kowane sanata, kowane ɗan majalisar tarayya, kowace majalisar jiha da muka rubutawa suka yi wannan al'amura? Duka babu wanda ya yi. Amma lokacin da aka zo ana so za a yi asharalle, aka zo aka tare 'yan takarar shugaban kasa a nan Kaduna sati 2 da suka wuce, abinda kawai ake tunani shine kowa yana kokarin nuna kanshi shine jagora, ko kuma su ne manyan arewa, ko su ne dattawan arewa, domin nan gurin bukatunsu ne suke so su biya, za su biya kansu bukatu ne, su suka sani, su nuna su suka iya, suka zo suka yi wannan al'amari. Shi din ma suka yi shi ba daidai ba. Baka kiran dan takarar shugaban kasa ka ce mishi wai ya zo ya gaya maka me zai wa yankin ka, ba haka sauran yankunan suke yi ba. Za ka kira shi dan takarar shugaban kasa ne, ka tambaye shi, kana da kundi, kana da taswira da za ka miƙa mishi na matsaloli da bukatunka, ka ce to ga matsalolinmu, ga bukatunmu, ka gaya mana wanne ne za ka iya warwarewa, kuma a zuwa wani lokaci.
in har misali wannan shine dalilin da zai samu zaɓe ka. Dan takarar shugaban ƙasa ya zo ya karanta matsalolin da aka bashi kuma ya bayani ɗaya bayan ɗaya da zai warware wannan matsalolin. Bayan haka ya bada lokaci, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza zan warware matsalar farko, matsala ta biyu zan warware ta zuwa lokaci kaza, matsala ta uku zan warware ta zuwa lokaci kaza, har ya kai ƙarshen matsalolin. Sannan ya zo ya sa hannu, mataimakin shi ya sa hannu, a nemo shaida daga bangaren shi dattijo ya sa hannu, bangaren arewa su sa hannu, a san cewa akwai yarjejeniya tsakanin dan takara kaza da arewa. Haka za mu yi ga dukkan 'yan takarar nan na 18 da suke takarar shugaban kasa. Amma mai aka yi a wurin? A wai kiransa aka yi su zo su faɗa. Wani ya zo ce shi zai warware matsaloli guda 4, wani ya zo lissa matsaloli guda 6 ya ce shi zai warware. Ba tambaye shi aka yi ba shi aka yi a ce ga matsalolin yaya za ka yi kauro. Shi ne a ra'ayin shi ya tunani, wanda da zaran an yi zaɓe kotuna kuma ba zai sake yi ba. Abinda suka yi kenan. Amma a wajen irin wannan su ne a gaba su ne a gaba don su nuna kawunan su nuna fuskokinsu. Amma inda ya fito da za a yaƙi haƙƙi, a kwato yanci, a kwato mutunci da martaba da daraja da kimar arewa da yan arewa, ba za ka same su a wurin ba, kuma ba za su ce komi ba abin da ya musu zafi, domin ai ba kuɗi za a samu a wurin ba. Wannan kuma kuɗi za a samu, kuɗi suka samu, kuma sun nuna kawunan su ne ga wayannan shugabannin, da sa ran cewa idan wayannan sun zo sun zama shugaban kasa ai za a ce su ne suka yi kaza, da haka za a jawo su kusa. Burin su kenan, tunanin su kenan, bukatun su kenan, ba ni da ku ba, ko kuma wani dan arewa ko wani talaka da yake da matsala ba. Da haka ya kamata mu mai da hankali, mu shiga cikin rigunan mu ɗauko hulunan tunani mu saka a cikin kawunan mu koma mu nazarci al'amuran, mu dubi al'amuran nan. A cikin 'yan takarar nan da ake ta magana ga wancan ni ne dan takarawa ne, wancan ina goyon baya dan takarawa ne, waye san ka a ciki, me ya taba yi maka a ciki, me kake tunanin zai maka ma in ya samu shugabancin? Muna nan muna taɓata wa kanmu lokaci, maimakon mu mai da hankali abinda aka san mu da shi yaki domin kwato haƙƙi, 'yanci, mutunci, martaba da kimar arewa da 'yan arewa. Shi aka san mu da shi muka iya, shi muke yi, shi za mu ci gaba da yi. Da haka mu karfafa wa junan mu gwiwa, mu yi wannan abun kan jikikin karfi, mu ga yadda za mu kwato 'yancin nan. Kar ku manta maganar compensation din nan da ake ta yi, muna nan muna ta bibiyan compensation din nan, ba bari akai ba, kuma ba za mu bari ba sai mun tabbatar da cewa kowane dan arewa an kwato mashi haƙƙin shi, ya samu haƙƙin shi. Damascus yana nan da sauran duka waɗanda muka yi wannan yaƙi da su a kafin yanzu, wanda muka hana kai abinci kudancin arewa. Wannan abu ya yi tasirin gasken gaske, da sauran abubuwan da muka yi da duka an yi wannan ne bisa kishi da yaƙinin kwato wa 'yan arewa 'yancinta. Amma halin yanzu sai dai mu ta tunanin wani 'yan siyasa dan takarawa ne, bayan bai ma san kana yi ba, bai ma damu da kai ba. Yau in wani abu ya faru da kai ko gidanku ba zai yi ba zai wa 'yan uwanka ta'aziyya ba ma abin da ya mai zafi, da kai da babu kai zai ci gaba da yin abin da yake yi. Mu mai da hankali wallahi, mu yi abin da ya fi dacewa da mu.